To fa Erdogan fa ya ci gaba da tura fa muggan makamai. Wayannan su ne fa batch na 8 fa na motoci da suke fita tun daga Turkiya suna shiga Syria har su je border tsakanin Israel da Syria. Ana tura muggan mahaukatan makamai na gani kashe ni ina gaya muku. Na so mutane suna ɗaukar wannan abin on serious. Mugun suna ɗaukar abin on serious. Wasu ma suna cewa wai Iran za a yaka. To me Iran ta yi wa Turkiya? Me Iran ta yi wa Turkiya? Da ma za ta yaki ta dan Allah dan Annabi. Kai me Turkiya me Iran ta yi wa Turkiya da ma Turkiya za ta yake ta. Ai da ma Turkiya ke haba. Ai kaf gaba daya inda a ce Iran inda a ce Turkiya za ta shiga jerin waɗanda za ta yaki Iran. Me isa bata ba da airspace ɗinta ba wanda Trump ya bukata a bayar ba. Amma suka ki bayarwa. Da a ce za su yi joining din a shiga a yaki Iran da tuntuna sun shiga. Mu fa kada ku manta fa Turkiya kaf cikin NATO babu wanda ya kai ta ajiye dakarun sojoji na Amurka. Mu babu wanda ya kai ta ajiya muggan makamai na Amurka. A nan Ankara din nan da kuke gani. Akwai reserve na Amurka na tsaya. Ai ko da a ce ma ta yi amfani ba za ta taɓa yin wasa ta yi amfani da Turkiya ba. Saboda ta san irin maƙudan kadarorin biliyoyin dalolin kuɗaɗen da suke na makamai da suke cikin Istanbul kai suke cikin Ankara. Turki ba za ta taɓa yin wannan haukan nan ba ta ce za ta hayi jamhuriyar musulunci daga Turkiya ba. Tabbas Erdogan munafiki ne amma yana yin siyasar duniya shi yasa al'umma suke ganin shi kamar munafikai. Ko ba haka ba kun gane kamar Qatar ne kamar irin su wane na ga suna ta nuna sunfanci wa kasashen Yahudu da kuma Amurka suna nuna sunfanci. Duk siyasar duniya ce sun karance ta ne in dai ba su yi wannan ladabin da ake so ba to kasashen su ba su taɓa zama lafiya ba. In kun lura ba za ku ga duk wata ƙasa da take da majority na population ɗin musulmai ba ta cikin zaman lafiya. Ba ta Najeriya population ɗin musulmai yana da yawa babu zaman lafiya. Yemen babu zaman lafiya. Lebanon babu zaman lafiya. Lebanon ma kiristanci ne dai amma dai akwai wani interest. Palestine babu zaman lafiya. Iraq babu zaman lafiya. Iran babu zaman lafiya. In ka cire Saudi Arabia, UAE, kai Pakistan babu zaman lafiya. Akwai 'yan ta'adda sosai a ciki. Afghanistan babu zaman lafiya. Duk kasashen musulmai ne. Majority kasashen da babu zaman lafiya duk kasashen musulmai ne. Saboda me isa ake haifar da wannan abin? Saboda kasashen musulmai suna da tattalin arziki na ƙarfi kuma muddin suka ce za su nuna suna kai 'yancin kansu to zai jawo ya kasance duka za su jawo control ɗin energy na duniya kuma dole duniya ta dinga zuwa tana bauta musu sai abin da suka tsara za a tafi da shi. Ta kuma su wa'annan masu tsallaken asirin nan da ilimin su da mini su gane cewa ba sai suna ba hukunta wa'annan mutanen fa suna nuna musu ba. Su nuna musu ba su kai karfin da suke tunanin suna da shi ba sai mun daga control su ta wasu hanyoyin shi za su haifar da annoba da masifa a duk kasashen musulmai. Kuma za ku ga duk wata ƙasa da ka sani ta musulmai tana da mugun tattalin arziki da baka tunani. Saudi Arabia gashi nan tana tattalin arziki amma me yasa take nuna sunfanci ga Saudi ga kasashen Yahudu da kuma Amurka saboda ta san cewa in dai ta butulce musu ba ta bi irin tsarin sa ba abun ita zai shafa sai a daina zaman lafiya kaɗan daga wannan ɗinsu. To wayannan mutanen ka fahimce su yadda suke gudanar da foreign policy ɗinsu to dole kai haƙuri kai musu ladabi da biyayya sai ka dinga playing ɗin both side. To haka shi ma Erdogan yake ba wai wannan da dakarun ba shi da abota kwata-kwata kirki tsakanin shi da shi da Benjamin Netanyahu ko Isra'il wallahi duk wani musulmi kake tunani a duniya wannan aqidan nan tashi akan Yahudi tana nan kaddai ku ne wanda za ga aqidar su ta canja aka. To Erdogan baya cikin jerin wayannan mutanen tabbas dole ya playing ɗin both side harkar siyasa ta duniya in baka ba za a yi isolating ɗin shi. Kun ga yadda ake wa kasashen musulmai duk babu zaman lafiya to duk in ka ce ba za ka bi su ba haka za su haifan ma shi sa ke playing ɗin both side. Kuma batun wannan makaman da kuke gani babu abin da wallahi Turkiya za ta yi wa jamhuriyar musulunci ba abin da za ta yi musu in ma za su yi za su gaya mana za su ci to UAE wannan ba su Turkiya fa tana shan yin aikata mata wani abu dole za mu sani. Dan haka jama'a kwantar da hankali ku dinga yi wa Turkiya addu'a Allah ya bata sa'a ya bata nasara tunda wannan yakin da ke shirin tasowa tsakanin su da ita da Isra'il yaki ne wanda ba abin da zai kawatar da shi dole sai ya faru. Kai ma kana karatu ka san menene dole sai ya faru tsakanin yakin na tsakanin Turkiya da Isra'il dole ne ko da a ce Turkiya bata nemi yakin ba Benjamin Netanyahu sai ya nema a rubuce ki.